ciwo. Yanzu ina take da yaran. Ga ta nan ne, ga ta nan tsakar gidana nan ne, da ita da ɗiyanta da kaya tuli hago guda duk ta koro su wallahi. To ba matsala. Gani nan zuwa. Kai, Samira. Na'am. Wallahi Baba Lami ba ta da imani. Kin san cewa ta kori Asma'u da yaran nan ta rufe gidan ta yi musu watsi da kayan saboda wulakanci. Wannan matsalar su ce, kuma ba inda za ka je. Kin ji abin da na faɗa kuwa? Wai kyau ce irin zuciya ce da ke Samira. Yau a ce, ko da a ce baki san Asma'u ba, sai aka ce wannan abin ya faru da ita. Ake iya tausaya mata, bari aminiyar kishi. Mudan kenan. Ni fa ko ce mun akai Asma'u ta mutu, wallahi ko a jikina. Yarinya take kokarin kunna min bala'i a cikin gidana? Me ya dame ni? Matsalar su ce kuma ba inda zaka ji na gaya maka.